zuciya tana ta bugun kauna ta kina sumani san ki nake ba zan bari ba na yado kallo da duba nai aliyar na zauna da ke abadan da imam mawaradi ba gaskiya dan Allah kan kiyade na yo kudirin kasantuwa ni da ke sai kin kula da ni auren mu ayo shi ni da ke sai wata irin da ke bani ba damuwa mun zama tabakar yawa bakin ki na shirya zani ya ka ko da zan miski mutuwa gaskiya ya abar so